Jama'a ku taya ni murna, jama'a ku taya ni murna. TikTok ta kai live stream dina ya kai A1. Matsayin live stream din da nake TikTok ta kai shi matsayin A1. Jama'a kun san me A1 a TikTok? Kamar ko waka ka ce shiga top Billboard top 10 a Billboard a duk duniya. To bari in gaya muku yanzu a takaicewa a duk duniya ina cikin top 20 top streamers, top 20 top streamers. A Najeriya kuma ina cikin top 5. Ina cikin top 5 ga proof nan ga komai nan. A live ɗinka an taɓa danna like miliyan 1.500. Allah shi matsayin A1. Jama'a kun san me A1 a TikTok? Kamar fa waka ka ce ta shiga top Billboard top 10 a Billboard a duk duniya. To bari in gaya muku yanzu a takaicewa a duk duniya ina cikin top 20 top streamers, top 20 top streamers. A Najeriya kuma ina cikin top 5. Ina cikin top 5 ga proof nan ga komai nan. A live ɗinka an taɓa danna like miliyan 1.500. A live ɗina a cikin awa ɗaya awa biyu ana danna like miliyan 1.500. A live ɗina a cikin awa ɗaya awa ɗaya da rabi mutum 100,000 suna hawa. Kuma an yi haka for the past 2-3 years. For the past 5 years ba ma wancan account ɗin ba da shi nake lissafi ba. Wannan account ɗin for the past all the accounts da nake da su a TikTok duk haka suke tafiya. Yawwa so wannan abun alfahari ne ga duk wani mai jin Hausa da duk duniya ga baki daya na cewa Fela din da ake magana yanzu Fela da League 1 da League ɗaya ya wuce ni da Pro kawai ya wuce ni. Alhamdulillah Fela din da kuke ta hayya top streamer a Najeriya to Fela yanzu da step ɗaya ya wuce da step ɗaya kuma tunda na kai A1 ma kun ga A1 da TikTok suka bani wannan rank ne wannan rank din na TikTok international rank ne wato ba ma yanda za TikTok ta san da zaman ka ta san waye kai akan live stream magana nake na live stream in kuka zo magana wai tafiya baral lamani kowa ya jira ni yauwa magana tafiya baral ame duk sai an jira yauwa so wannan ba nawa bane wannan abun na Hausawan duk duniya ne duk wani mai jin Hausa yan Niger God bless all of you yan Niger yan da suke USA da yan Niger da suke Niamey Agadas Allah ya muku albarka yan Kano Allah ya muku albarka yan Kaduna yan nan Abuja yan Lagos yan South Africa yan Ghana all my Ghanaian fans. Wow, let me just hug you guys. Oh my God, all my Ghanaian fans, I love you, man. I love you. London, United Kingdom, I love you, man. All the doctors, you know, all the standards and doctors in the United Kingdom, all my fans, now go to Muku. Amini Kano Hospital, I want to thank you all. Da likitocin da suke fans ina da manyan mutane da dattijawa nan cikin garin Abuja tsofaffin 'yan siyasa da suke supporting ina ina godiya sosai. Sudan ne duka gabaki daya duk duniya. Saudi Arabia ba zan manta da ku ba. League A1 baya wasa da yaro jama'a. A Arewa ni ne na farko da na kai A1. A cikin sati ku kalli viewers din da nake generating kowanne sati da TikTok suka ce wannan kun gane TikTok ne wannan TikTok sun mun wannan mail din ne wajen ina a mutum miliyan 8,100,000 ne babu kun gani ko to wannan ba ni ban ma san how comes ba ma so because ni kawai ina bidiyo ina kawai suna nan ne ko ina kawai yawwa miliyan 8 views nake generating kusan kowanne sati gift us unlimited dama kuma weekly daily ranking dama ni kullum ma kai shi nake yi. So thank you so much. God bless. Miliyan 8 views nake generating kusan kowanne sati. Gift us unlimited. Dama kuma weekly daily ranking dama ni kullum ma kai shi nake yi. So thank you so much. God bless.